ha naji kamar na hadiye ka a ba za ki ya ba sai mun miki sarki sosai kamar lashe ka daci ne da ni amai na zaki ni ko da ina son ka to na baki da mi daya ai ko godiya nake wala na ƙara son ka to na ƙara miki da mi daya wayo Allah wallahi ni kam ina son ka eh ba dai zan ƙara miki ba karki kariya ni Likey.